jama'a ku lura wannan ayar wa qala ar-rasul manzan Allah da Allah ya aiko da alqur'ani yace ya rabbi kura ta yi kura yace ya Allah inna qaumi yattakazu hadha alqur'ana mahjura yace jama'a ta sun dauki alqur'anin nan abin kauracewa masu kudi sun kauracewa qur'ani a wancan zamanin ba ce yanzu ba karaki ba mu masu mulki sun kauracewa qur'ani talakawa sun kauracewa qur'ani jahilai sun kauracewa qur'ani malaman sun kauracewa qur'ani har ƙarar qur'ani suke kaiwa kuma wai yanzu Amerika ta ce ana shari'ar musulunci a arewacin Najeriya ana cutar da wanda ba musulmi ba sun tashi sun ce ba isa ba kuka ɗau alƙur'anin da annabi Muhammad ya zo da shi kuka kai wa gwamnoni ƙara da ku da Amerika mai bambancin ku gara ma Amerika gara ma ba Amerika baya sallah baya azumi bai karatun Qur'ani ya kamata mu yi wa kanmu adalci yanzu mutumin da yake sallah ya yadda annabi Muhammad ya zo da Qur'ani ya kai ƙarar Qur'ani wajen gwamnoni dan a rufe guraren da ake karatun Al-Qur'ani da ba American da baya sallah bai azumi bai yadda da annabi ba ya ce a daina shari'a musulunci wane ne yafi zama asararre a duniya kai da kake dungure kai da kake dungure ka fi wancan zama asara gashi dan me jama'ar musulmi lokacin da suke ƙarar ƙur'ani sai ɗan kalilan wanda ba a rasa ba suka suka ce a'a ba da masu da ƙur'ani ba kuke faɗa ba da ƙur'ani ɗan kaɗan ne amma yanzu Amerika ta ce ana shari'a ana cutar da wanda ba musulmi ba a Najeriya an yi ta ce ba isa ba ya aka yi kuka yi shiru ba ku yi ta ba akan wasu munafukai jahilai sun kai wa gwamnoni korafin a hana Qur'ani bayan an hana a rushe gurin da ake karanta Qur'ani. Amerika ba sun ce ma a rushe masallatai da makarantun Qur'ani bane. Ta suka a daina gabatar da shari'a ba. Idan wanda ya kai ƙarar Qur'ani a rushe guraren da ake karanta Qur'ani da wancan da ya wannan maganar in dai ba Amerikan can wuta za shi to wannan mako yana bayan shi. Ba wata rufa da za a yi mana yanzu ina jin wannan abu a satin nan nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai Amerikawa ba za a yadda ba sun ce a daina gudanar da shari'a musulunci ma wai ina take ne a'a tana nan a rubuce a Qur'ani tana nan a rubuce kuma ɗaya ana zartawa ɗaya ta to su dungurungun completely inna qaumiyya takazu hadha alqur'ana mahjuran abin ne tabbata sun ce a rufe Qur'ani a daina faɗin abin ne to da karamin mai budaddan ido mabiyan Qur'ani wannan dodoro dodon bakin shi musulunci ba da in kin shi musulunci ne duk gwamnan da aka kai wa ƙara a rufe alqur'ani kuma mutane suka ja suka shiru har ma wai ƙara caccaka da munafici ake yi na tabbata da kai da ba American ba abin da ya raba ku sai dai jahili ya raba ku amma duk ɗaya ne